shigar ta yi kyau kadar ranar Record Production. Washi yau dai da damuwa abin yana da motsuwa soyayya na da karuwa in ba ke da damuwa. Washi yau dai da damuwa abin yana da motsuwa soyayya na da karuwa ba kai da damuwa. Ayya ba hankali jikina sauya jani damuwa da zazzabin sanki ya rufe ni sanyi a jiki bargo rufe ni murmushi da dariya na kiya tsammani fata na da samun ka cikon burina in zama mallakin ka wata rana muradina ne kwalliya da sace mata na saka ka fada ta ma addu'a ta kyawun fata ana kare ka da magauta zan iya faɗa da kowa duk wanda zai taɓa ki zan yi rigima da kowa dan na biya sadaki zan yi faɗa da kowa duk wanda zai taɓa ka zan yi rigima da kowa dan ka biya sadaki. Washi yau dai da damuwa abin yana da motsuwa sai yana ta karuwa in babu kai da damuwa albishirin ki kyauta wani bari kalata ba wanda za ya kwata so ka iya ta tukwici so ki karba ladan ya baka sun ki zasa na hauka shiru ina raba ka da girma na san ka yabba jini na a kalbi na ka ya kai madubi na asalin so nake yi ma ya bu jini na kowa ya san ni da kai a labari na da akwai buri a zuciya bai wuce na samun ki ba yan akwai magana a raina bai wuce na aure ki ba yau dai da damuwa abin yana ta motsuwa soyayya na da karuwa in ba bike da damuwa ta gimbiya a guna ke ta sarauniya ka buga zuciya da so zan maka kwalliya kin ban zuciyar ki na karba masoyiya in aka ce na barkato zan bar duniya zan iya faɗa da kowa duk wanda zai taɓa ki zan yi rigima da kowa dan na biya sadaki zan yi faɗa da kowa duk wanda zai taɓa ka zan yi rigima da kowa dan ka biya sadaki fata na ji samun ki cikon burina in zama mallakin ki wata rana muradina rana ta zo a yi mana aure na saka ki a ɗakina na yi addu'a da kyawun fata ala kare mu da magauta rasa komai idan na rasa ka zan rasa komai idan na rasa ki daure ka sana a ranka bina da makina cikin jubina yau dai da damuwa abin yana ta motsuwa soyayya na ta karuwa babu kai da damuwa yau dai da damuwa abin yana da motsuwa soyayya na